daga cikin mawaka wanda za a yi kira su da gwarzayen mawakan Najeriya, to za mu iya tunani akai haka Auta MG bai fa za a iya kirawo shi da gwarzon mawaka, domin shi fa idan muka duba duk shekara yana fitar da album masu daɗi masu ratsa zuciya, wani idan ka saurari album ɗin shi za ka tabbatar da kalaman soyayya masu matuƙar daɗi masu ratsa zuciyar masoya. To idan muka duba da wannan zabba za mu iya bashi sarkin mawaka ko kuma mu bashi mataimakin sarkin mawaka. Duba da yake fitar da waƙoƙin shi masu daɗi masu ratsa zuciya zan so masoya da su mishi adin bidiyon nan zuwa group ɗin su na wala da na fito, domin haka ne zai tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma zai tabbatar da cewa kuna saurara da dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wanda muke kawo muku dukkan wasu fitattun aika a cikin wannan ingantaccen channel din mai albarka. Muna ƙara godiya wajen yi mana share da commenting da like da kuke a cikin channel din. Muna fata ku ci gaba da kasancewa da wannan channel din kuma ku ci gaba da danna mana kalmar ta alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa da kuma alamar like. To mun gode sosai wajen ziyartar mu da kai a channel din. Muna fata ku ci gaba da mana share da commenting da like a cikin channel din, hakan ne zai tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan channel din take kama kuma kuke jin su kuke jin dadin su kuma kuke mutukar yaba da su akwai commenting na jin dadi a cikin wannan ingantaccen channel din mai albarka. Auta MG bai yana ɗaya daga cikin mawaka wanda za a yi kira su da gwarzayen mawakan Najeriya, to za mu iya tunani akai haka Auta MG bai fa za a iya kirawo shi da gwarzon mawaka, domin shi fa idan muka duba duk shekara yana fitar da album masu daɗi masu ratsa zuciya, wani idan ka saurari album ɗin shi za ka tabbatar da kalaman soyayya masu matuƙar daɗi masu ratsa zuciyar masoya. To idan muka duba da wannan zabba za mu iya bashi sarkin mawaka ko kuma mu bashi mataimakin sarkin mawaka. Duba da yake fitar da waƙoƙin shi masu daɗi masu ratsa zuciya zan so masoya da su mishi adin bidiyon nan zuwa group ɗin su na wala da na fito, domin haka ne zai tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel din kuma zai tabbatar da cewa kuna saurara da dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wanda muke kawo muku dukkan wasu fitattun aika a cikin wannan ingantaccen channel din mai albarka. Muna ƙara godiya wajen yi mana share da commenting da like da kuke a cikin channel din. Muna fata ku ci gaba da kasancewa da wannan channel din kuma ku ci gaba da danna mana kalmar ta alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa da kuma alamar like. To mun gode sosai wajen ziyartar mu da kai a channel din. Muna fata ku ci gaba da mana share da commenting da like a cikin channel din, hakan ne zai tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan channel din take kama kuma kuke jin su kuke jin dadin su kuma kuke mutukar yaba da su akwai commenting na jin dadi a cikin wannan ingantaccen channel din mai albarka. Auta MG bai yana ɗaya daga cikin mawaka wanda za a yi kira su da gwarzayen mawakan Najeriya, to za mu iya tunani akai haka Auta MG bai fa za a iya kirawo shi da gwarzon mawaka, domin shi fa idan muka duba duk shekara yana fitar da album masu daɗi masu ratsa zuciya, wani idan ka saurari album ɗin shi za ka tabbatar da kalaman soyayya masu matuƙar daɗi masu ratsa zuciyar masoya. To idan muka duba da wannan zabba za mu iya bashi sarkin mawaka ko kuma mu bashi mataimakin sarkin mawaka. Duba da yake fitar da waƙoƙin shi masu daɗi masu ratsa zuciya zan so masoya da su mishi adin bidiyon nan zuwa group ɗin su na wala da na fito, domin haka ne zai tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel din kuma zai tabbatar da cewa kuna saurara da dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wanda muke kawo muku dukkan wasu fitattun aika a cikin wannan ingantaccen channel din mai albarka. Muna ƙara godiya wajen yi mana share da commenting da like da kuke a cikin channel din. Muna fata ku ci gaba da kasancewa da wannan channel din kuma ku ci gaba da danna mana kalmar ta alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa da kuma alamar like. To mun gode sosai wajen ziyartar mu da kai a channel din. Muna fata ku ci gaba da mana share da commenting da like a cikin channel din, hakan ne zai tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan channel din take kama kuma kuke jin su kuke jin dadin su kuma